auta ke ce ra'ayina a makamin farko. Auta kai ne ra'ayina a makamin farko. Ina gina labari domin ke baki ki sha ko zai daɗi. Hasana wana tafiya ina yi miki taɗi mai daɗi. Baki min ba'a kin wuce sa'a ga kyawun gaɗa lalle kin taka sa'a. Cikin bacci mai yi mafarki na sanki, ashe ke ma kina sona mafarki ya zama gaske auta. Dan adam ajizi kowace raina bidar kara, mai wa'azi nasiha yake ko a ina kaji saurara. Shi dan adam iri-iri ne, wani halin sa kun gyara, wani gyaran ma baya so, kullum zunubi ya tara. Ya Allah ka shirye mu da lahira mu shagara, Allah sana